Barka da zuwa tashar Viral Kannywood. Idan wannan ne zuwanka na farko ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Fitacce jarumar masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood wato jaruma Maryam Yahaya ta samu iftila'in ƙonewan ɗakin mahaifiyarta sakamakon gobara da ya tashi a gidansu. Jaruman ta samu sakonnin jaje daga 'yan uwa da kuma abokan arziki kai hamma da abokan kasuwancin nata a lokacin da ta wallafa bayanan gobarar da ta tashi a gidansu, wanda shine yayi sanadiyar konewar ɗakin mahaifiyar tata. A shafin WhatsApp ne jaruma Maryam Yahaya ta sanar da batun gobarar da ta tashi a gidansu, inda ta rubuta take faɗin kamar haka: Innalillahi wa inna ilaihi raji'una. Jiya wuta ta kama a gidanmu, ɗakin mamata ya ƙone duka, inda a nan take abokanan sana'anta suka yi ta jajanta mata kamar irin su Madan Korede da dai sauransu. Kwararriyar jarumar masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood Samha ta yi wa uwa kuma da daɗaɗɗiyar jaruma a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood wato Ladin Cima kyautar jaka ta naira 20,000 da 'yan kai. A ranar 26 ga watan Janairu shekara ta 2025 ne Ladin Cima ta ziyarci shagon jaruma Samha da ke kan titin Zuro, inda ta yi mata tarba ta alfarma ta kuma ba ta kyautar jaka irin tasu ta mata mai tsadan gaske, wacce darajar ta ya kai kimanin naira 20,000 da 'yan kai. Zuwa kika ce a baki jaka mai kyau ta manyan mata ko? Gashi nan ta dauko miki Khadija. Kisa nawa jakan nan? 25,000. Saboda Allah. Wallahi Allah. Ba da kin ce wai yau kin zo ki da niyan siyan jaka ta kala kuma ko nawa sai kin zaki iya siya? Allah dai ya sa kin zo ki da kuɗi. To ai ba komai a ciki. Muga cikin ta? A'a ba komai a ciki. To ciki. dama me za mu sa miki? Ba irin ta nake so ba, ni irin wacce zan dan zuzuba wasu abubuwa a ciki. To wannan zaki saya, tunda kika taba sai kin saya. Ka'ida ne a shagon nan duk abin da ka taba sai ka siya. Ni ba zan sai wannan jaka ba guri ba gurare. Ba gurare a cikin. To bai kin siya. Yawa sai kin siya. Ba uwata ya albarka. To yanzu na siya miki na baki fa. A sai in karba haka da hakuri. To shikenan na siya miki. Allah na siya miki na baki. Ya Allah ubangiji. Ya Allah ubangiji. Allah ne da gurin nan ya zama tukunsa. Amin ya Allah. Ya Allah ina roƙonka. Wallahi Allah na gode maka. Wallahi ni yar gata ce a kan. A wai baki sani ba sai yau? Wallahi. Wa ni dai ina ji dai ina gani. Ubangiji ya rabu da alamin, Allah ya saida miki da kayan. Amin ya hayyu ya qayyu. Amin ya Allah. Rana dai kuma ki koma ki. Amin ya hayyu ya qayyu. Na gode, Allah ya miki albarka. Allah ya baki da iyayenki lafiya. Amin ya Allah. Allah ubangiji ya saki gama da duniya. Amin. Ni kin san me bani mamaki yanzu a waje kafin ki shigo na ga wasu suna bin ki, wasu suna ganin ki a fim. Na ce wai da ma ke ma celebrity ce? Wallahi ba sele bace. Ba Ni hada da sele. Sele an suna kan irin ku ne sele. Ni iri nawa zai hada da wani sele. Wallahi binta suke ta yi. Wai muna Fitaccen jarumin fina-finan Hausa ta Kannywood kuma da daɗaɗɗen jarumi a masana'antar ta Kannywood wato Alhaji Sani Musa Danja, wanda aka fi sani da Sani Danja, ya yi kira ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya guji nuna ƙabilanci wa al'ummar Najeriya, musamman ƙabilanci irin na siyasa. Jarumin ya kuma ƙara da cewa jam'iyyar APC da ke reshen jihar Kano tamkar abokan adawa ne wa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, domin ko babu wani abu na ci gaba da suka kawo masa sai dai ma zagi da suke ja masa. Sani Musa Danja bai gushe ba yana cewa baya jin daɗin irin yadda gwamnatin tarayya take yin katsalandan a cikin siyasar jihar Kano, inda duk wani abu idan ya taso za ta turo jami'an tsaronta ta kuma ba su umarni su aikata abun da bai dace ba.
Hausawa sun ce zuwa da kai ya fi saƙo, kuma waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ga kaɗan daga cikin jawaban na jarumi Sani Musa Danja. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kai ba shugaban ƙasar APC ba ne, ko na NNPP ko na PDP, kai shugaban kowa da kowa ne, kowa ƙarƙashin ka yake. So da haka ran kowa, alhakin kowa yana kanka. Ba za ka ce wai wani ya zaɓe ni wani bai zaɓe ni ba za ka kula da shi ba. Dole kowa da kowa yana ƙarƙashin ka. Lokacin campaign shine ake cewa wani kaza wani kaza. Saboda haka dan Allah dan Allah mu ajiye siyasa a gefe, mu taimaki mutanen mu especially arewa. Kullum muna yin baya, kullum talauci, kullum. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillah mun je wannan taro na Maulidi da aka yi, kuma mun dawo alhamdulillah. Na farko ina so in kira ne ga shugaban kasa, wato mai girma Bola Ahmed Tinubu. A gaskiya yana da kyau ya duba mutanen da suke cewa su masoyansa ne, wato na APC ta Kano. Abubuwan da ake iri-iri kala-kala, wato wani abubuwa da ake kullum ana bata masa suna, kuma ana bata gwamnatinsa suna. Bai kamata a ce duk wani abu sai an danganta shi da siyasa, sai an jawo jami'an tsaro sun shigo sun sa baki a cikin wasu abubuwa da bai kamata ma a ce an mai da shi siyasa. A kaf arewa babu wani gari da yake da girma kamar Kano, ba inda yake da kasuwanci kamar Kano, ba inda yake da jama'a kamar Kano. Amma a ce kullum duk wani abu da aka kunso kuma Kano za a dinga kawowa a nema a tada mutane hankali. Yana da kyau ko da yaushe irin wa'annan abubuwan ya kasance cewa duk wanda ana zargin jarumi Ali Nuhu da ɓoye asalinsa. Shafin Kannywood News da ke kan manhajar Facebook ne suka ruwaito, inda suka ce Ali Nuhu ya ɓoye wa duniya asalinsa. Pejin Kannywood News da ke kan manhajar Facebook sun bankaɗo wasu abubuwa game da jarumin. Inda suka ruwaito cewa Alhaji Nuhu Poloma, mahaifin Ali Nuhu, ya kasance mutum mai tasiri a harkar siyasa a yankin Gombe. Shi ne ya kafa harsashen rayuwar Ali Nuhu, wanda ya gina kansa a matsayin jarumi mai farin jini, wanda kuma aka daɗe ana damawa da shi a masana'antar ta fina-finan Hausa. Duk da haka ba kasafai Ali Nuhu yake magana akan mahaifinsa ba, ko dangantakar da take tsakaninsa da shi da mahaifin nasa, wanda hakan ya sa mutane da yawa a cikin wasuwasi tare da ajiye tambayoyi dangane da rayuwar Ali Nuhu da kuma ahalinsa. Tambayoyin da aka fi game da rayuwar Ali Nuhu shine: menene dalilin da yasa bai taɓa bayyana alaƙarsa da wasu daga cikin 'yan uwansa ba? A takaice dai Ali Nuhu mutum ne mai sirri sosai da sosai, ba kasafai yake yawan yin magana akan zuri'arsa kuma balantana 'yan uwansa na jini.